Idan yau ne farko zuwa ka channel ɗinmu, kada na subscribe ka alamun ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me da laifin me nayi kuma? An gaya ma wani kauran gaske ne? Yaran ne ina yi shirye ne daga bari ya je ya ci abinci. Talle. Na'am. Romana. Rana na ƙara yi haka. Gani yara. Allah. Ni da na san ma yanzu za ku haɗu da shi, me ka zan yi in ga inda zai ci ubanka. Kaka sake ka ido bi da mai dawa. In na haɗu da shi yana neman ka, shi ya ga mushi nan gwanon. Wallahi maciji ƙarya nake. Lokaci yayi da zan yi amfani da wannan daman don in nema ma kaina suna a garin nan. Maciji a da bai bani tsoro ba, sai ana cikin gari aikin barna. Billahi da ya zama dole in shakar kai lahira. Wai zaya. Wannan ina sha maciji ne in mai ɗan aika shi barzo amma na gafiyar kiɗa wai da ko dai macijin da na bari na gari a daji ne na ambata sunan shi ne ƙara ya biyo ni nan kuma ko dai wani da ke curo min macijin nan shi ne gaba ɗaya ban gano wannan al'amari ba ko ma dai menene bari in shiga cikin gida daga yau ya daina bi na mu da muka gaji dawa tun iyaye da kakanni mu ratsa jeji mu kwana a kurmi ba abin da ke bamu tsoro sai yau ni mai dawa wai nake gudu saboda maciji ko menene Allah sai na ga bayan shi. Dawa dai. Uban me kawo ka gida na? Kakka manta tun muna yara muke tare har muka taso muka girma kuma ka ce mu. Ga wuri ka dauka. Naji me kawo ka gida na? Me dawa? Ina jin ka. Na ji abun kunyan da ka aikata jiya. Abun kunya? Kwarai da gaske. Abun kunya fa na aikata? Kwarai da gaske. An kama da wata ne? A'a. Na yi sauta ne? A'a. Mai jafa? Duk ba su kadai bane ai abun kunya. A'a, to an ba wani dan nabu, wanne ne abun kunya? Ha ba me da. Wanne ne abun kunya? Kaman ka an ce min jiya ka ci kare. Na ci kare? Kwarai da gaske. Ina dan musulmi in ci kare? Me ya rage me da? Uban wace ma na ci kare? A jiya aka zo aka same ni ka kwashe karnuka ka je ka saida. Dan haka ka saida karnuka ka ci kuɗin kuma. Na kwashi karnuka na sayar, shine na ci kare. To ai billahi lazi barin faɗi ma shige. In dai a ce wai dan na kwashi karnuka ne na sayar da shine na ci kare. To an mun daɗe muna ci.
kuma billahi lazi babu ranar dena yanzu muka sa kafa kan cin kudin kare yanzu nan muka sa kafa to Allah ya kyauta ka zo ta kafa kake gani na ganta ba din kannan ka ya min mugunta ya naka samun karan nan ma to da na karba yan manyan kudade a amma yanzu da haka ya ta man da yanzu ne yau ko gobe zan je kai ta kasuwa ko ne 15,000 ko 20 na samu alhamdulillah ya ga dan ne da kuma ne amma ne ya cuce me dawa ita ma ka saida ka ci kudin to an ba ci kudin ba me kake son yi da shi ka ci kudin a cikin ka me dawa shinge na dai fuskaci abu da musuluncin da na da na lura kamar ina ji kunya ka kasa ganewa in zaka cire ni a musuluncin nan ne ka kauda ni gefe daya ka cire ni ka kauda ni gefe daya a musuluncin a'udhu billahi yanzu dai mai dawa duk gaskiyar da nake ga ma ka kasa fuskanta ta na dai lura kawai abu ɗaya ne da kai bakin ciki kake da hasada musuluncin nan in taka ce in zaka cire ni a ciki ka cire ni a ciki amma kudin kare yanzu muka sa hannu a to saboda Allah da Annabi yanzu dai ka kasa ganewa mai dawa ai ba zan to fahimci dan haka ka je ka tuntuɓi wasu manya-manyan malamai sai su ma jawabi kila Allah ya sa ka gane kuma ni ma addu'a zan ci gaba da maka mai dawa kaga inda nayi ni ba cin na baka lafiya mai dawa maganar banza maganar wai ni ne zai ce na ci kare a inda dan na ci kudin kare da shi ne na ci kare alkur'an yanzu muka sa hannu idan ba mu yi komai ba yanzu za mu fara dan kinka ake banza ake wani don kamata wai Saba dangaya ya sauka, saba dangaya madalla. Ba saba dangaya mai duwa, mai kan mai maganin malalaci. Mai bakin kare ne shi, sannar da bakar sanda. Yari, suna kare da babu ne. ah me da rike gaisuwanka to me ya zafi ina ganin mutuncinka bai so wani abu ya zai shiga tsakanin abokanmu da kai me faru na samu labarin ce ka da kan kare ni akan kare na fa alkur'an na biyar rabuwa da kai abotan ba dole bane saboda Allah da annabi me dawa in banda karanka ta min laifi ya za in duke ta kawai tsotsayi ne ya ratsa da na zo dukanta aka samu matsala kafa ɗaya kare a gama insha Allah za ta warke kafa ɗaya kare ta kare alkur'an da ce wani abu ya samu kare na ne kwara a ce gaba ɗaya ta ci je gidan ku kowa ya mutu ma uban kowa ma ya mutu a huta tashi juya mu je lafiya ai wallahi tallahi babu lahiya me yake faruwa mun je gona ni da mai dawa kawai muka ga mutum ya tun faro mu babu kai subhanallah wallahi abin ya wuce gane-ganen har ya wuce mai dawa har ya fara kawowa kanmu mutanen gari dan ma baka ga abin da na gani ba inna lillahi wa wai inna ilaihi raji'un anya kuwa ni fa na fara tunanin akwai wanda yake turo mana wannan abubuwa a cikin garin nan tabbas ni ma na fara tunanin haka ni dai wannan tashin hankali da na gani mu kama addu'a joni ina jin ka ya zama dole mu tashi tsaye mu gano kowa yake turo mana wannan abin a garin nan amma baka tunanin ko cikin mutanen garin nan ko wani ne ya taɓo mana aljanu idan ma haka ne mazarin ko mai dawa cikin su biyu wani ya taɓo ya zame mana dole mu tashi tsaye domin gano wannan matsala kai me ka taka da har za ka yi faɗa da aljani haka kawai ka jefa kanka cikin bala'i ina nufin mu je wajen tsofaffin da ke garin nan su za su gane duk abin da ke faruwa tabbas abin da ya kamata ne kenan Allah da ya kawo mana mafita amin ni ma dai dole gida zan wuce yanzu ni ma ka gani nan daga na je na biya mu malam hadi sai in wuce in je wurin tukur daga nan sai in je wajen Yusuf hadi in an shiga fini
to Allah ya kyauta. Amma wannan gudu da nayi ai na jira nan. Ana cikin wannan tashin hankali sai da nayi kundin bala ta kai 73 a hanya kafin in zo gurin ka. Kun ba ga kina yi ɗaya ba ni ma tun kafin in je. Kai ma ka gani kenan. Joni masha Allah. Saduwan alkhairi. Masha Allah. bari ki saurin bagar na kawai don ba ka ba ina haɗa mai dawa ba san iya rashin mutunci da zan ba zai iya kan ba. fara hurawa kaka haka da yi dama wurin ka zan je. To me dawa lafiya? Ka jawo kanin nan naka kudi. Ka sa Allah billahi lazi. Dillan nan ka ga yaran nan ba kafa daya billahi lazi ni ne. what Sabida Allah da annabi yaran nan zai je kama kare na da duka. Da duka fa zai kama kare na da duka. To me dawa karan banza karan wofi? what Karen nawa ne karan banza? Kwarai da gaske. let's go Kai billahi lazi la ilaha sai don na mai koni wai. In ba haka ba zai ga bambanci ba. Allah sai na sa kamu na mai ballu. Aduwa. Karamin da iska ne. Assalamu alaikum. Haba mazari. Ya ina taimaka sallama, ina taimaka sallama. Kai banza da ni. Na ruwanka da ni. Sallaman da kai na amsa a ciki. A matsayina na musulmi saboda ya zama mun dole. Sai yawan kuna kuma da kaga nayi. Na tsaya ne saboda in maka shedi na karshe. what Ko da muka da nayi ba magana. Mazari, sanin kanka ne fa Allah ya hana gaba. Allahu Akbar. Malam, ashe kai ma shehi ne. let's go Ni ba shehi bane, amma kai sanin kanka ne ka san cewa ba malamai bane kadai Allah ya dora musu haƙƙin faɗin gaskiya. Joni. Saurare ne da kyau. Ka ji abin da zan gaya ma. Kaga daga yau. Ko wuta kaga na bada. Ban ce ka taimake ni ba. Idan ka taimakan Allah ya isa ban yafe ma ba. what Wai har abin ya kai ga haka? Tsakanin ni da kai har abin ya kai ga haka. Allah kyauta. Allah shirye ka. Ni ko ba zan iya ganin ka a wutan ce in wuce in baka ba. Kenan kana nufin ni watsa ɗaya ne? wani har Aikin ba lahin ya zam dole ne na ɗebo kayan aikin nan saboda na lura rashin su suka sa billahi lazi nake ta gane-ganen nan saboda haka daga yau wannan gane-gane ta zo ƙarshe bari in ɗaura waɗannan abubuwan in je daji in ɗebo maganin nan idan na ɗebo maganin nan na haɗa duk uban da ke wannan tura-tura ma in ma me alkura sai na gashi Allah sai na gashi saboda ba zai yi a ce mu muna dawa jinin dawa a garin nan wannan abin na faruwa da ƙarya ne wuya ce ko mara bali maka taku da wuya alamba da jila hira mafarauta wuya rafin goda wuya kaba kwalewa wuya banki wuya jejin gwamnati ni ina jinin dawa iyaye da kakanni a ce wannan abin na faruwa da ni wallahi ƙarya ne mamara faddu har ya bursun aiki radu kan tuwa ta san karfi ko ta kashe wata dauka ba sati mai zuwa ku biyo mu dangane yadda mai dawa zai artabu da aljanu wajen ɗiban magani
yayin da John ya ɗauki Mazar suka tafi neman maciji. Ban taɓa ganin macijin da ya yi girman wannan macijin ba. Babu abin da ya isa ya maka matuƙar kasa Allah a ranka. A ƙarya kake. Nan da kwana 2 za mu ga yadda za a yi. To ko akuya wannan igiya za ta ɗaure bare maciji? Barin garin nan zan yi. Kai, amma muna tafiya kawai in wai ga sai in gaba ka. Yanzu ma da haka tana nan na baro ta bata cinye ba. Ka ganta ido da ido? Kwarai da gaske. Sai aka yi yaya. Na tafi gida kawai na ga maciji jim a tare a zaure ya cika min zaure. Dan Allah shine na zo wurinka mu je ka taimaka ka kashe min shi. Bari in baka shawara ka zo mu je ɗaki na in Allah da ba abin da zai faru. Shi ne ya kunshi abubuwan al'ajabi. Idan baka yi subscribe ba, hanzarta ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta. Idan yau ne farko zuwa ka channel Nuhu, kada na subscribe ka alamun ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani.